A'udhu billahi sami'ul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a yau dafa'inmu ne maganin mayu ne mujarrabun kuma sahihun. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala duk wanda ya jarraba zai zo mana da godiya kuma da sa albarka da yardan Allah. Maganin mayu wato maganin maita. In dai ka daure ka sha wannan to insha Allahu subhanahu wa ta'ala mutum ko shi ne sarkin mayu ka fi ƙarfinsa da yardan Allah. Mutum ko shi ne sarkin mayu insha Allahu subhanahu wa ta'ala in ka sha ka daure ka sha wannan dafa'i ka fi ƙarfinsa da yardan Allah bi iznillahi ta'ala. Kuma ko da a ce mutum yana rashin lafiya yana kwance yana juye-juye ana tunanin wannan ciwon mayu ne suka kama shi insha Allahu subhanahu wa ta'ala za a iya yi masa wannan aiki. Domin wannan aiki mujarrabun ne kuma sahihun ne insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ita ce take kawo muku ta ɗauki nauyin kawo muku waɗannan sirrika. In kuma yau ne farkon ziyartarka wannan channel mai albarka to ka daure ka danna mana kan subscribe da like da kuma ƙararrawar sanarwa da kuma yin sharing ɗin bidiyon mu domin ƴan uwanmu musulmai su gani su amfana. Insha Allah subhanahu wa ta'ala ku daure ku jarraba wannan maganin mayu ne wato wannan maganin maita ne in dai ka daure ka sha wannan to insha Allah subhanahu wa ta'ala mutum ko shi ne sarki mayu ka fi ƙarfinsa da yardan Allah. Kuma wannan ko da ce mutum yana kwance yana juye-juye ana tunanin kamun mayu ne to in dai ya sha wannan zai tashi bi iznillahi ta'ala. Yanda ake haɗa wannan sirrin kuwa shine ana rubuta wannan aya da kuke kallonta a gefe wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun kafa 7. Ana rubuta wannan aya da kuke kallonta a gefe wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lil alamin kafa 7. Barin ƙara maimaita muku shi ya zama su 3 kenan. Wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lil alamin. Ana rubuta shi kafa 7. Idan aka rubuta shi kafa 7 sai kuma wannan hatimi da kuke kallo a gefe shi ma ana rubuta shi kafa 7. Idan aka rubuta wannan hatimi kafa 7 bi iznillahi ta'ala in aka rubuta wannan hatimi kafa 7 to sai ka samu tsamiya tsohuwar tsamiya ka jiƙa ta. Idan ka samu tsohuwar tsamiya ka jiƙa cikin ikon Allah idan ta jiƙu sai ka ringa wanke rubutun da wannan ruwan tsamiyan haka za ka yi har kwana 7 ko a jere ko ba a jere ba to insha Allahu subhanahu wa ta'ala duk wanda ya daure rubuta wannan ya sha to bi iznillahi ta'ala babu kai ba maye dan ubansa. Domin wannan sirri mujarrabun ne kuma sahihun. Dan bayyana muku ita dalla-dalla yadda ake rubuta ta. Idan ka rubuta wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Ga ta nan ayar kamar yadda na rubuta muku ita a gefe. Idan ka rubuta wannan aya kafa 7 sai ka rubuta wannan hatimi kafa 7 yadda ma dai hatimin gashi nan mun sa wa in yakadu allazina kafaru din la yazliqunaka bi absarihim din lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun a saman shi. To amma dalilin sa muka ware ta a gefe ita ana rubuta ta kafa 7 ne. Idan aka rubuta ta kafa 7 sai a rubuta wannan hatimi kafa 7. Bi ma'ana dai kamar yadda kuka ga wannan hatimi da wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lil alamin. Haka ake rubuta wannan hatimi din. Idan aka rubuta wannan hatimi cikin ikon Allah sai a samo tsohuwar tsamiya. Idan aka samo tsohuwar tsamiya sai a jiƙa ta. Duk ranar da ka gama in ka rubuta wannan hatimi kafa 7 da ayan da ke saman shi a tare wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Sai ka tace wannan ruwan da ka jiƙa wannan tsohuwar tsamiya ɗin kenan sai ka wanke wannan rubutu ɗin da shi.
Idan ka wanke wannan rubutu ɗin da shi sai ka sha. Haka za ka yi kwana 7 ko a jere ko ba a jere ba. To mutum ko shi ne sarkin mayu insha Allahu subhanahu wata'ala bi iznillahi ta'ala wallahi ka fi ƙarfinsa. Insha Allahu wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wayannan sirrika dafa'i na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma maganin gargajiya fi sabilillahi. Da haka ta hanyar da za ku ba da taku gudumawar a wannan channel mai albarka shine hanyar danna mata kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa da kuma yin sharing ɗin bidiyon mu domin 'yan uwa musulmai su gani su amfana. Domin akwai mutane da dama wadda suke so magani amma ba su san yadda za su yi su aiwatar da shi ba. Amma insha Allah subhanahu wata'ala wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV za ta dinga kawo muku dafa'i na ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma maganin gargajiya insha Allah subhanahu wata'ala. Allah ka mana jagora, Allah kuma ka mana ruwan cuta. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya Allah duk mai nufin mu da sharri Allah ka tsare mu. In mai shirya ne Allah ka shirye shi, in kuma ba mai shirya bane Allah ka maida masa abin kansa. Yan uwa kamar yadda nake faɗa muku kullum a dage da karanta falaki da nasi. Da kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 313 duk bayan sallar isha'i. Allah zai kare ku daga dukkan wani maki ko masharranci bi iznillahi ta'ala. Allah ka mana jagora, Allah kuma ka rufa mana asiri duniya lahira. Allahumma fa'ayyima mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونوره ونصره وبركاته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده يا حي يا قيوم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة الشر المسيح الدجال يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. Allah ka mana jagora, Allah kuma ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu dukkan abin da muke tsoro duniya lahira Allah ka mana tsire da shi. Alfarman Muhammadu Rasulullah Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haza wassalam. Allah ka sa kuma duk wanda ya jarraba wannan sirri Allah ka sa ya asa. Allah ka sa ya asa, Allah ka mana ruwan cuta alfarman fiyayyen halitta. Masha Allah.